Barka da zuwa tashar ta Kowa TV, duniyar labaran gaskiya. A cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba, muna ɗauke da hotuna da ma bidiyo na jaruma Zifiriti, waɗanda ta saki suka haddace cece-kuce a masana'antar Kannywood. Idan kai ma abocin bibiyar labaran masana'antar Kannywood ne, ka san jaruma Zifiriti. Kai tsaye za mu kai ku domin ganin wayannan hotuna da ma bidiyo, amma kafin nan muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Tana da 'yan samari jos kar ka manta wannan gaidin na fa ta moni kawai ka batta ni kido zana ganta so nake na samu fam number wata kawarta haba fa kido kar ka sa ta kashe kanta jos ka san mace ce kuma rauni bagare ta jiya ta kira ni ma ba ta da hoda wai na zo cikin republic ne mata oda okay na tina din na da land rover ba tana yawan kira na wai in zo in ba ta roba haba dbb ma ga ke take easy kar ka manta wannan yarinyar na da easy ido na sani bat ina da magani ni kawai ina ganin zan gudu ma in bar gari haba dbb maga ka bugi kirji so mu je na raka kan mu nuna ba mutunci amana la shamoni la shamoni la shamoni la shamoni ya ake kira da la shamoni la shamoni la shamoni la shamoni la shamoni ya ake kira da la shamoni la shamoni la shamoni la shamoni la shamoni